ina so zan yi haka da akai hari da kai an gama da kyau ni ne la zan yi kashi kyakkyawar shawara ina sauraro na shirya magini yayi gini na'am umar ba matsa zan je farauta an ga zan je farauta zan je farauta ina sauraro na'am ina sauraro akai har da kyau umar an gama na shirya ba matsala zan je farauta me kake an gama ba matsala zan je farauta magini ya zan je farauta ni ne laba zan yi haka umar ni zan je farauta an gama zan je farauta da kyakkyawar zan yi haka kyakkyawar shawara me kake ba matsala umarni magini yayi gini na magini yayi zan je farauta labari kyakkyawar shawara ina kyakkyawar zan yi haka kyakkyawar da kyau zan yi kyakkyawar shawara umarni zan yi sarar ita zan je farauta an gam zan je farauta na'am ina sauraro menene labari ina son zan yi kyakkyawar shawara zan yi kyakkyawar shawara na'am da akai zan yi haka na me kake kyau zan je farauta sauraro na'am menene la da ke zan yi haka ina sauraro na'am ke da kyau menene labari kyakkyawar shawara ina zan yi da zan da kyakkyawar shawara menene labari zan yi haka zan yi kyakkyawar ku kashe su zan yi haka kyakkyawar shawara nan da zan kyakkyawar shawara menene labarin da kyau na'am zan yi kyakkyawar shawara na shirya da kyau zan je farauta umarni ba matsa an gama zan je farauta ina sauraro zan yi haka zan kai hari menene na kyakkyawar shawara da zan ku kashe su menene labari me kake so da kyau an ga zan je farauta ina sauraro na'am umarni na shi ba matsala me kake zan samu kuɗi me kake zan je farauta labari na'am zan yi akai hari menene labari na'am umarni na zan samu kuɗi menene labari na'am menene da zan kai ina sauraro na'am in zan da kyau ku kashe na'am ina sauraro na'am ina sauraro ina sauraro menene labari na'am ina sauraro zan yi haka kyakkyawar shawara zan yi haka na'am kyakkyawar shawara zan yi haka da kyau menene labari kyakkyawar shawara na'am kyakkyawar shawara zan yi haka ina sauraro na'am kyakkyawar shawara ina sauraro zan yi haka da kyau na shirya menene labari zan yi haka ina sauraro kyakkyawar shawara umarni zan je farauta menene labari zan kyakkyawar zan yi haka na an ga ba matsala an gama umar da kyau an ga da kyau ba matsala magini yayi gini na'am
kyakkyawar shawara. Na shirya. Me kake? Ba matsala. Magini zan samu kuɗi. Umarni? Na shirya. Me kake so? Zan je farauta. Umarni? Me kake so? An gama, zan je farauta. Na shirya, zan je farauta. Ina sauraro. Me kake so? Da kyau, zan je farauta. Zan je farauta. Shawara. Na'am, zan je farauta. Umarni, me kake zan samu kuɗi? Me kake zan samu? Allah bai me kake magana. Na tabbas an gama. Wani umarni na an sauri. Wani an sauri. Na shi an gama. Na tabbas. Me kake so ai? Wani an sauri. Na tabbas. An sauri. Allah an sauri. Wani domin sarki. Na shirya. Na shirya. An gama. Allah bai na ku kashe su. Allah bai me kai wani umarni zaka bayar. Allah bai me kai wani umarni zaka bayar. Na shi Allah bai me kake so ai. Na akai hari. Allah bai me kake so ai. Na shi kashe su. Na akai hari. Wani umarni zaki. Allah bai me kake so. Na shiri Allah bai me kake wani umarni zaka na shiri. Allah bai me kake na shiri. Wani umar san an na shiri. Allah tabbas wani san an sauri. Na shiri an san sauri. Wani umarni kashe su. Allah bai me kake so wani umarni zaka bayar na shirya Allah bai me kake so wani umarni zaka na shirya Allah kashe na shirya Allah akai hari wani umarni zaka bayar an sauri Allah kashe su akai wani umarni zaka bayar umar da kyau ba matsala ba matsala Allah bai me na shirya an gama akai hari wani an tabbas stop an gama na sauri wani umarni na sauri an gam do wani umarni da ka bayar kashe su me kake so magini zan samu wani shirya wani umarni na tabbas Allah an tabbas wani umarni akai hari Allah wani umarni da ka bayar na shirya san sauri wani umarni da ka bayar wani sauri an sauri Allah an sauri wani na shirya Allah bai domin sarki Azul. Wani umarni zaka bayar. Allah bai wani umarni na sauri. Allah bai me kake so ai. Wani umarni zaka bayar. Na shirya. Ku kashe. Wani umarni zaka bayar. Na shirya. Allah bai me kake so ai. Wani umarni na shirya. Akai hari. Wani umarni na shirya. Allah tabbas. An ga sauri. An ga sauri. Wani umarni na shirya domin sarki sauraro zan yi haka na ku kashe su Allah bai wani umarni na wani na shirya Allah bai wani umarni zaka bayar wani umarni zaka bayar Allah wani umarni zaka bayar wani umarni kuka Allah bai me na shirya Allah bai na shirya wani umarni zaka bayar na shirya akai wani umarni zaka Allah bai me kake so ai wani an sauri na an ga wani sarki sauri wani umarni na shirya wani umarni zaka bayar na Allah bai me kake so ai ne da kyau ba matsala ba matsala wani umarni na Allah wani umarni Allah bai me kake so ai gama umarni magini yayi gini na shirya Magini zan je na shirya an gama na samu rauni bazan iya cigaba ba Allah na shirya an gama sauri
Allah umarni zaka baya tabbas ku kashe su Umar zan yi saran itace an gama zan yi zan samu me kake so magini yayi Allah me kake so ayi na akai hari wani umarni zaka baya na shirya an gama shirya ku kashe su umarni me an gama na shirya umarni na shirya magini yayi gini na Allah me kake so ayi Na shirya Allah bai me kake so ayi Na shirya wani umarni zaka bayar Na Allah bai me kake so ayi wani umarni zaka Allah bai me kai wani umarni zaka bayar Allah bai me kake so ayi Na shirya Na shirya wani Allah bai me kake so ayi wani umarni Na shirya kai hari Na sauri an tabbas Na Allah bai me kake wani umarni Na shirya Allah an tabbas sauri Na shirya tabbas an tabbas wani umarni Na shirya wani sauri Na an gabbas an gabbas an sauri an gabbas na shirya da kyau ba matsa an gama zan je farauta wani umarni na an gabbas sauri wani gabbas na shi an gama wani umarni na shirya ba an gama na shirya Allah na shirya na shirya ka ba Allah me kake so ayi menene labari me kake so magini ba matsala wani na shirya Allah an sauri an gaba an sauri an gama wani umarni domin na Allah wani umarni na shirya Allah an gama na shirya wani an sauri an gama Allah bai me kake so ayi wani umarni na shirya Allah an sauri wani an gama al sauri wani Allah bai me kake wani an gabbas al gabbas wani an gama na sauri Allah bai me kake na shirya wani an gabbas an gabbas an gabbas an gabbas na shi wani umarni zaka bayar Allah bai me kake ku kashe su wani Allah na shirya wani akai hari umarni na shirya an gama magini yayi zan samu kudi Allah bai me kake wani umarni Allah bai me kake wani umarni na shi domin Allah bai me kake so ayi na shirya Allah sauri na akai hari an ga domin sarki wani gabbas an gabbas ku kashe su sauri domin sarki wani umarni zaka bayar an gama ku kashe su Allah bai me kake so ayi Allah wani umarni zaka bayar Allah bai me kake so ayi akai hari na shirya an gama an gama akai hari na shirya na mara na shirya Allah bai me kake so ayi na shirya sauri sauri wani umarni akai hari don akai an gaba akai hari wani umarni zaka bayar wani umarni zaka bayar wani umarni zaka bayar na shirya Allah bai me kake wani umarni zaka bayar Allah bai na shirya wani umarni zaka bayar Allah bai me kake Allah bai me kake so ayi na shirya Allah bai me kake na shirya an gama sauri an gama sauri wani umarni an sauri sauri Allah wani umarni zaka bayar ina so kyakkyawar shawara da kyau menene labari zan yi haka wani shirya na shirya wani umarni ku kashe su Allah na shirya Allah bai me kake so ayi wani kashe su Allah bai me kake so ayi Allah bai me kake so ayi Allah bai domin sarki wani umarni na shirya Allah bai Zan je farauta. Wani Allah wani na shirya. An gama. Na shirya. Allah bai na shirya. An gama wani na sauri an gama. Me kake so? Na shirya. Zan sauri. Na shirya. Allah bai me kake so ayi? Wani umar na shirya. Allah bai wani umar na shirya. Wani an gama. An gama. Azul. Umar da kyau. An gama. Na shirya. Allah bai wani sauri ku kashe su an gama
domin sarki. Na shirya wani umarni zaka ba Allah bai me kake so ayi. Me kake so? Me kake? Na shirya da kyau. Magini yayi gini. Me zan yi sarki? Na shirya. Allah bai me kake so ayi. Allah bai. Na shirya wani umarni zaka bayar. Umarni? Na shirya. Umarni? Tabbas. Sauri. Sauri. Tabbas. Allah bai me kake umarni zaka bayar. Na ba mu zan je farauta. Magini yayi gini. Zan je farauta. Allah bai me kake so ai. Wani umar na shiri. Wani umar Allah tabbas. Wani umar na shiri. An gama. Allah bai me kake so. Allah wani umar ni zaka ba Allah bai wani tabbas. Na shirya. Umar da kyau. Magini yayi gini. Magini yayi gini. Magini magini ya. Zan je farauta. Na Allah bai me kake so a. Na shiri. Allah an sauri. Sauri. An sauri. An sauri. Akai ha. Domin sarki. Na shiri. Allah bai me kake so a. Akai hari. Ku kashe su. Me kake ba matsala. An gama. Zan je farauta. Na Allah bai me kake so a yi. Na shiri. Allah bai me kake so a yi. Me kake so? Na shiri. Umarni. Magini yayi gini. Na shirya wani umarni zaka bayar. Sarki. Zan kake da kyau. Ni kake wanda kake da kyau. Ina sauri. Zan yi haka. Na wani Allah. Sauri. Ku kashe su. Wani umarni. Na shirya wani umarni. Ni kake da kyau. Zan yi haka. Kyakkyawar shawara. Na zan yi sarin itace. Umarni magini zan yi sarin itace. Allah wani sauri. Akai hari. Na shirya. Ba zan yi sarin itace. Na shirya. Allah sauri. Wani san sauri. Na tabbas. Allah bai me kake. Wani san sauri. Na domin sarki. San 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 rauni. Allah bai me kake so ai. Na sauri. Allah bai me kake so ai. Wani umarni zaka ba? Na shirya. Allah bai me kake so ai. Akai hari. Na shirya. Wani umarni shirya. Wani umarni zaka bayar. Allah wani umarni zaka bai kake so ai. Allah bai me kake. Allah bai me kake so ai. Allah bai na shirya. Wani umarni na shirya. Allah bai wani umarni na shirya. Allah bai me kake so ai. Allah wani umarni. Allah bai me kake so ai. Wani umarni tabbas. Menene labari? Na shirya. Da kyau. Magini ba matsala. Na Allah bai me kake so ai. Wani umarni zaka bayar. Kake kake so. Zan yi sarin itace. Magini an gama. Allah shirya. Allah bai me kake so. Na shirya. Me kake so? Wani umarni zaka bayar. Na domin sarki. Da kyau. Magini zan samu kudi. Wani Allah bai me kake wani umarni zaka ba Allah sauri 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 na shi wani an gama sauri